Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Let me welcome you warmly to this educative program of NIMS English Academy. And today, inshallah, we are going to learn comparison of adjectives. Muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan lokaci domin mu gabatar da karatu kamar yadda muka saba, kuma yau insha Allahu za mu duba ga abin da ake kira comparison of adjective. Comparison of adjective. Kafin mu shiga mu fara, kuna kallon mu kai tsaye a YouTube ne, don haka ina recommending ɗinku da ku danna alamar subscribe domin duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku, kuma hakan zai matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku yi liking bidiyon, sannan kuma ku yi comment inda damar hakan. So da farko kafin mu shiga mu fara bayani akan comparison of adjective, akwai buƙatar mu ƙara tunasar da kanmu menene adjective. Adjective dai in ban manta ba, abin da yake nufi shine is a word that modify or tells more about noun. Adjective kalma ce wadda take bayyana yanda noun yake, ko kuma take ainihin yi mana bayani akan noun, wato suna. A Hausance kai tsaye ana kiran adjective sifa. Misali, idan ka ce boy, noun ne, yaro. So in ka ce tall boy, kun ga ya canza daga ma'anarsa ya koma dogon yaro, dogon yaro. Don haka an siffanta wannan yaron, wanda kuma shi wannan yaron noun ne. In ban manta ba, wannan shi ne adjective. Domin haka shi kuma comparison of adjective, abin da yake nufi shine is a grammatical feature used to express degrees of qualities or characteristics. Is a grammatical feature used to express degrees of qualities or characteristics. Wato kamar wani ɓangare ne na grammar wanda yake bayyana wani mataki na kwalitin abu ko kuma halayyarsa. Idan aka ce kwalitin abu, yana iya zama ƙarko, yana iya zama kuma halitta. Misali, in ka ce the boy is smart, yaron yana da wayo. The boy is dull, yaron ba shi da wayo. Kun ga wannan duka siffofi ne na halitta, don haka quality ne. Wannan kwalitinsa yana da wayo, wannan kuma ba shi da wayo. Haka idan ka zo ɓangaren kamar price, this phone is expensive. This phone is expensive. Kun ga expensive adjective ne, saboda tana nufin abu mai tsada. So kun ga kwalitin wannan wayar shine tana da tsada. So wannan shine ake nufi da quality. So don haka shine abin da comparison of adjective zai mana. In aka ce comparison, comparing ana yin sa ne kamar da abu guda biyu ko sama da biyu, da wannan da wannan, wannan ya fi wannan kaza, to ka yi comparing wannan abubuwan. Misali, yanzu sai ka zo ka ce Aliko Dangote is richer than Bua. Aliko Dangote is richer than Bua. Dangote ya fi Bua kuɗi. Ya fi Bua kuɗi. Kun ga ka yi comparing ɗinsu tsakaninsu, ka haɗa Dangote da Bua. To misali kuma in ka zo ka ce Bua is rich, but Aliko Dangote is richer than Bua, and Mark Zuckerberg is the richest of them all. Kun ga anan abin da ka nuna, Bua is rich, Bua mai kuɗi ne, but Aliko Dangote is richer than Bua, amma Aliko Dangote ya fi Bua kuɗi, and Mark Zuckerberg is the richest of them. Haka kuma Mark Zuckerberg duk ya fi su kuɗi. So kun ga duka ka comparing tsakanin su ukun nan. Da haka ana iya comparing daga mutum biyu zuwa sama. So wannan shine karatunmu na yau. Mu shiga ciki domin mu yi karatun dalla-dalla. So comparison of adjective ya rabu gida uku. Ya rabu gida uku. Na farko akwai positive. Na biyu akwai comparative. Comparative. Sai na uku akwai superlative. Superlative. So za mu fara da positive.
Positive is the simplest form of an adjective used to describe one noun. Is the simplest form of an adjective used to describe one noun. Shi ne mataki na farko na adjective wanda yake bayyana noun guda ɗaya. Shi kawai yana describing one noun ne ba tare da an haɗa shi da wani ba. Sai kuma comparative. Comparative compares two nouns. Compares two nouns. Shi kuma yana comparing noun guda biyu. Shi positive kawai guda ɗaya ne. Shi kuma comparative yana haɗa guda biyu. Tsakanin wannan da wannan, wannan ya fi. Kun gane? So you typically add er to short adjectives or use more before long adjectives. Adjectives waɗanda suke gajeru ba su da tsawo, a yawanci ana ƙara musu er don a nuna comparison. Waɗanda kuma suke da tsawo mafi yawanci ana amfani da more ne don a nuna comparison. To amma akwai waɗanda ba sa bin wannan dokar. To su waɗanda ake ƙara musu er ɗin, me yasa ake ƙara musu er? Good. Abin da ke sa a ƙara wannan er ɗin shine akwai words waɗanda su suke da a ƙara musu er domin a nuna comparison. Akwai wanda su kuma ba sa bin wannan dokar, su sai dai a sa kalmar more don a nuna comparison. Kai akwai waɗanda su kwata-kwata ma ba a sa musu kalmar more ɗin. So wandan su kuma waɗanda ba sa bin doka su ake kira irregular adjectives. Irregular adjectives. Don haka idan muka shiga za mu gani. Yanzu bari mu ɗauki misalin waɗanda ake ƙara musu er a comparison. Na farko muna da small. Small a positive kenan. A comparison ana ƙara mai er ya koma smaller. Smaller. So wanda daga baya duk za mu zo mu ga misalansu mu kuma jero su. Kafin nan yanzu za mu je mu ga superlative mu ga shi kuma abin da ya ƙunsa. Superlative indicate the highest degree among three or more nouns. Superlative indicates the highest degree among three or more nouns. Shi superlative yana nuna matakin ƙarshe tsakanin abu guda uku ko sama da haka. Kalmar superlative tana nufin abin da ya fi kowanne. Abin da ya fi kowanne shi ne superlative. Kamar abin da ake cewa supreme kenan. So don haka kamar misalin da na bayar a baya in muka koma na ce Buwa is rich. Buwa mai kuɗi ne. But Dangote is richer than Buwa. Amma Dangote ya fi Buwa kuɗi. Kun ga Buwa shi yana ɓangaren positive ne. Dangote kuma yana ɓangaren comparison saboda ya fi Buwa kuɗi. Yanzu tsakaninsu ne. Dangote ya fi Buwa. Sai aka ce Dangote is richer ko? Kun ga ta tashi kalmar daga rich a positive ta koma richer. So shi kuma Mark Zuckerberg sai aka ce and Mark Zuckerberg is the richest of them. Shi kuma shi ne wanda ya fi kowa kuɗi a cikinsu. Ma'ana dukansu kuma ya fi su kuɗi. Kun ga shi ne na ƙarshe ko? To shi yana ɓangaren superlative. Shi kuma Dangote na ɓangaren comparative. Yayin da shi kuma Buwa wanda yake mafi ƙaranci yake a positive. So yanzu kai tsaye za mu tafi mu fara ganin misalai. Za mu fara da kalmomin da suke bin doka waɗanda ake ƙara musu er don a mai da su comparative. Ake kuma ƙara musu st don a mai da su superlative. Ga wasu daga cikinsu. Kalma ta farko a positive tana zuwa a slow. Slow. A comparative muka ƙara mata er sai ta zama slower. Slower. Idan ta je superlative kuma sai ta zama slowest. Slowest. A taƙaice dai slow mara sauri. Slower mara sauri sosai. Slowest wanda ya fi kowa rashin sauri. Kun gane? Fast. Faster. Fastest. Quick.
quicker, quickest, high, higher, highest, big, bigger, biggest, small, smaller, smallest, rich, richer, richest, slim, slimmer, slimmest. Akwai wanda kuma ana ƙara musu er ɗin, amma kuma spelling ɗinsu yana canzawa, kamar ana samun kalma ɗaya da take canzawa, kamar happy. Happy in za ta zo a comparison sai ta zama happier. Happier kun ga ba ta zama happer ba. Happier wannan y ɗin sai ka cire ta sai ka sa I-E-R. Haka in ta zo a superlative sai ta zama happiest. Happiest. Long, longer, longest. So suna da yawa misalan wanda lokaci ba zai ba mu dama ba, za ku iya zuwa ku dubo su don ku ƙara fahimta. Yanzu za mu tafi na gaba. Abu na gaba shine in za mu duba kalmomi waɗanda su kuma a tsarinsu idan suka zo a positive suna yanda suke, amma in suka zo comparative da kuma superlative suke canzawa gaba ɗaya daga yanayin yanda spelling ɗinsu yake, kuma ba a ƙara musu er ko kuma est. Bari mu ga misalinsu. Muna da good, in zai koma comparative sai dai ya zama better, better. Idan kuma ya zo a superlative sai ya zama best, best. So kun ga yadda abin yake. In aka ce abu is good, to yana matakin positive kenan. In aka ce is better, to ya zo comparative. Shi yasa za ku ga an ce, misali, my phone is better than yours. My phone is better than yours. Wayata ta fi taka kyau. Wayata ta fi taka kyau. Saboda good na nufin abu mai kyau. So idan za ka haɗa wannan wayar da wannan wayar, to ba za ka ce wannan is gooder ba, a'a sai dai ka ce is better than wannan. To don haka better ita ma good ce, amma a comparative form. So a superlative kuma tana komawa best, best. Misali, da wayata da wayarka, wayata ta fi taka, to sai aka samu wani shi kuma wayar shi ta fi tawa da taka, to shi wayarsa is the best. Is the best tsakanin wayata da wayarka. Tashi ce best, that means tashi ce ta fi tamu duka. Kun gane? Haka in muka ɗau kalmar kishiyar good ɗin wato bad, a positive tana zuwa a bad ɗinta, comparative kuma sai ta zo a worse. Worse, W-O-R-S-E, W-O-R-S-E. To idan kuma ta zo a superlative kuma sai ta zo da T, sai ta zama worst. Worst. Shi sa za ka ji an ce abin ya yi worst. That means ya zama bad, bad da yawa kenan, very bad. To shine sai a ce ya zama worst. Therefore bad mara kyau, worse mara kyau sosai, worst abin ya ɓaci. Kun gane? Akwai kuma wadda take bin doka makamanciyar ta er da kuma est, amma sai dai spelling ɗin kalmar na canzawa. Kamar fa, a positive za ta zo a fa, fa. A comparative kuma sai ta zo a father, father. A superlative kuma sai ta zo farthest, farthest. Wato fa mai nisa, father mai nisa sosai tsakanin abu biyu. Fa mai nisa, father ya fi nisa, farthest mafi nisa. Kun gane? So ita kuma haka take zuwa. A spelling take canzawa amma tana bin dokar er a comparative da kuma est a superlative. To yanzu kuma sai kalmomin da su kuma suke idan suka zo a comparative ake ƙara musu more.
Idan kuma suka zo a superlative ake sa musu must, must. Su a tsarinsu idan suna a positive ɗinsu suke yanda suke ba su canza ba. In suna comparative kuma sai a sa more. In suka zo kuma superlative sai a sa musu must. So bari mu ga misalansu. Muna da kalmar beautiful, beautiful, mai kyau ko kyakkyawa. Idan ya zo a comparative sai ya zama more beautiful, more beautiful. Kun ga? Let's say misali tsakanin Fatima da Larai ake comparing. Sai a ce misali Fatima is more beautiful than Larai. Fatima is more beautiful than Larai. Masu na Larai su yi haƙuri. Misali na gwada. Fatima is more beautiful than Larai. Fatima ta fi Larai kyau. An gane? Kun ga su biyu ne ko? To idan kuma aka samu wata wadda ta fi su duka su biyun, ta ukun kenan, sai a ce let's say misali sunanta Aisha. To sai a ce Aisha is the most beautiful of Fatima and Larai. Is the most beautiful of Fatima and Larai. Kun ga beautiful ɗin most aka sa mata don a nuna superlative ko? So haka ita kalmar beautiful take. Beautiful, more beautiful, most beautiful. Bayan ita akwai intelligent, more intelligent, most intelligent. Competent, more competent, most competent. To haka misalansu ga su nan da yawa sosai in kuka bincika za ku gani. Bari mu ɗauko wasu mu ba da misalansu mu gani. Misali, bari mu yi amfani da kalmar slim. Mun san slim shine slim, slimmer, slimmest. So sai mu ce Larai is slimmer than DJ. Larai is slimmer than DJ. Larai ta fi DJ siranta. So in aka samu wadda ta fi su duka ita kuma sai ta zama slimmest. Slimmest wadda ta fi kowace siranta a ciki. Your phone is cheaper than mine. Your phone is cheaper than mine. Kun ga anan cheaper ita ce comparative adjective ɗinmu. Cheap mai arha. Cheaper wanda ya fi wani arha. Cheapest wanda ya fi arha. To kun ga your phone is cheaper than mine. Wayarka ta fi tawa arha. Wayarka ta fi tawa arha. The first question is easier than the second. The first question is easier than the second. Question ɗin farkon ta fi ta biyun sauƙi. Question ɗin farkon ta fi ta biyun sauƙi. Ga nuna fifiko ɗaya ya fi ɗaya. Bari mu yi amfani da short. Kun san muna da short, shorter, shortest. You are shorter than me. You are shorter than me. Ka fi ni gajarta. To misali in su uku ne, you are shorter than me. Ka fi ni gajarta. And Musa is the shortest. Musa kuma shi ne mafi gajarta a cikinmu. So kun ga comparison ɗin ko? I am older than you. Na girme ka. Kun ga shi word ɗin ita ce old, older, oldest. So wannan shi ne misalin comparison of adjective. Akwai buƙatar ku je ku nemo misalansu, ku gano misalai na waɗanda, ku ƙara sanin misalai na waɗanda suke bin doka regular da kuma waɗanda suke irregular. Su ba sa bin wannan tsarin dokar na ƙara ER da EST da waɗanda kuma suke canzawa gaba ɗaya. Ku ƙara samun misalai da yawa. Kuma da haka muka zo ƙarshe. My name is Nura Muazzam, and at this moment I would like to say don't forget to hit the subscription button to be notified whenever we posted new video. That's all for today. Thank you very much.